Alhaji Shehu Ajilo duka waɗanda muka faɗa mawaƙan akwai wakilansu. Dan Indo yana da wakilinsa a nan wajen muna tare da shi. Akwai ɗan Garba Sufa shi ma yana wajen nan. Alhaji Shehu Ajilo yana da ciki yana da ɗan matsala amma jagora za a so a gan shi amma dai saboda yanayinsa za a ba shi kujera ya zauna. Ga makaɗansa waka zai yi kuma jagora zai waƙe a wannan waje da babban ganga da tambura irin wanda jagora zai tafa daga inda yake kuma dan Allah tafa jagora na ji shiru a wajen nan ya zama wajibi a tafa jagora domin taron nashi ne kuma aikin nashi ne. Garba na jago san kiran Alhaji Shehu Ajilo an ce in fara da manya tukuna. Allah shi kare mana kai jagora, Allah ya taimaki Madugu. Ta Alhaji Shehu Ajilo na gaida mai gida, ranka daɗe ga ɗan Abdu na gaisuwa ga mai gida nan tukuna. Ranka daɗe jagoran jama'a Kwankwasiya, ranka daɗe kai ne jagora, kayi gwamna, kayi minista, ranka daɗe mai muke jira wajen baba da insha Allahu sai ka je president insha Allahu. Sai ka je president insha Allahu. Ka daɗe yadda kake ƙaunar ubangidan mu Alhaji Shehu Ajilo yau ga lokaci ya kama dan Shehu Ajilo dan Abdu. Allah shi kiyaye mana kai maka dan Kwankwasiya, maka dan Ahmad gwamna, maka dan Gadagaya, dan Isu baban Isu dan Wulera uban Wulera san da to ranka daɗe. Ba san kiran Ajilo ake saurare ba Alhaji Shehu Ajilo kai maka zo gani kai ake saurare. Gare ka Allah ya ba mu sa'a da babban rabo mai amfani. Rabbana Allah na roƙe ka Allah biya buƙatar dan Musa. Inga zane furastin ni ji lokon kwasa zan yi sa'ayinka. Allah taimake kon kwasa dan Musa. Baba ya yi gwamna kuma ya sauka hajjira kon kwasa dan Musa. Allah shi ke biyan buƙatar dan Musa. Albarkar rabu kwankwason na yi kuɗi. Dan da ya bani makan ya ban mota haji rabu kwankwason dan Musa. Ya ban mota ya kai ni ƙasan mai kan haji rabu kwankwason dan Musa. Ambasada na Tijani Gambo da Rabi'u kwankwason dan Musa. Ambasada na Tijani Gambo Allah biya bukata din safe. Nan Garba na jago dan suguna nan kyas da Rabi'u kwankwason dan Musa. Yara dan Allah dan Rabi'u kwankwason dan Musa. Matan nan na Kwankwasiya ka ku zo ku gangaren nonon ku ɗaya dan ga cikin rigata yau da Rabi'u kwankwason. Dalilin Rabi'u kwankwason dan Musa. Jagora Rabi'u kwankwason dan Musa. Jagora Rabi'u kwankwason dan Musa. Alhaji sura da abin da kama inda Rabi'u kwankwason. Ana ku kama bayani mun kori kunkuru ya koma can gida. Ambasada na gode na Tijjani Gandu shugaba na jam'iyya na kasa ne da yana gode yan uwa. Sunana Alhaji Mati Yakubu wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala. Muddin wato idan Allah ya jarrabe ka da cuta irin ta kanjamau HIV mai karya garkuwar jiki, kada ka kuskura ka bari imanin ka tabu ta hanyar yanke kauna da samun sauki dan kai ta shan magani baka warke ba. Ni nan ina ba ku tabbaci babu wata cuta a duniya da Allah subhanahu wataala ya sauke ta bai sauke maganin ta ba. Sai dai in kai mai fama da larurar kai ne baka sani ba, wanda kuma dama binciken masana a wannan bangaren shine zai fito da shi har ka sani. Dan haka muddin
in Allah ya jarrabe ka da larurar cuta ka garzo cibiyar bada magungunan musulunci ta Kashiful Alil dan share muku kukan ku da fargabar mutuwa ko yau ko gobe saboda Allah da ya halicci rayuwa da mutuwa haka nan kazalika shi ya halicci cuta kuma ya halicci maganinta dan haka cibiyar nan tamu ta Kashiful Alil da kuke jin labarin ta da gani mun yi bincike kuma Allah ya sanar da mu fahamin a dai bangaren matsalar wannan cuta mai karya garkuwar jiki an gwada kuma an tabbatar kuma yayi aiki akan mutane daban-daban maza da mata. Za ku same mu a Maiduguri babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road daura da Sahat Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipa Garage titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Kofar Kaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Dan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Kofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai Rome Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka Grand Marché de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.